aya yan waka ne. Samari yan matan yanzu ku bude kunne ga sako minante yan waka ne dan sako da dubu waka ne. Zamani yanzu ya sauyi karya ce ta zama aikin mu. Samari yan matan yanzu karya duk ta yi yawa yanzu. Sarki na ya al'azizu tsare ni da zamanin yanzu. Ka gidan gisar manzo ka kara tsare mana kimar mu. Budurwa in ka zo zance a san samun ka ku angwance. Nuna ma kayo darce har zuciyar ta kasace. Ashe wai karya take yi a zuciya kai ka kamu. Fata dai Allah ya kyauta baka gane dan talaka da wanka ya sakuta kai ka ce mai dan sarauta. Dauko da yanzu gunki ya ce aure ne burin mu. Ƙarya ce kawai a ransa auren ki baya gabansa. Yana cewa maman Hafsa kina cewa abban Hafsa. Ƙarya yake yi a ransa ku yo haƙuri in kun damu. Ai abun mamaki ku kalla idan har baka da silalla. Mai mota zai sa kai kwalla da ya zo ka zama